mahaifiyata uwata mai shar hawaye na. Assalamu alaikum amarya ba ka laifi ban ciki in yazo bacin rai sai ya tafi yau dai kin zamto mata ta ba wai hauki godiya zan yi wa Allah da nunan ranar raina daren farko ranar ta ne wake nan ni ga mai sona gurin ma'aiya cika kenan muna burin magano wannan rana yadda za mu kasance tuntuna ayyamin tattauna na tuno wasannin da muke yi sai ga kauna sai mu ninninka sabuwar rayuwa yau kenan sirki ya cika burin mu sai mu zauna lafiya mu damke amanar mu mu rike sirrin juna azamin mu na auren mu hakuri za mu iyaye sun yi nasihar mu kamata ki buɗe mayafin nan mana in ganki na ga kyakkyawar fuskar nan in ji ta bakin ki haka zalaga kajin nan in dan baki a baki sunan ki amarya ta yau ne kuma